Alaikum, barkamu da sake kasancewa sabon bidiyo na a wannan channel ta Amras. Ina muku da update akan wannan mining din, saboda mining ne yana da matukar kyau sosai da sosai, saboda Binance suna son shi ma da OKS, Biget, HTS Exchanger. Gaskiya babban coin ne a dukkan alamu sosai, ya kamata kowa ya fara, saboda samun shi ma ba a samun shi da kadan gaskiya. Kadan ake samun shi, saboda bai fi ka samu 0.0 ka, kuma shi mining din shi da awa ne gaskiya, duk bayan awa biyu mutum zai iya zuwa ya claim. Zan nuna muku da step by step a cikin bidiyon namu, sai da kuma cikin bidiyon. To shi amma already wannan dole sai kana da Telegram gaskiya. Za ka yi mining din sa. Yana da matar kyau ka mallaki Telegram, to sai ka shiga cikin Play Store ɗinka ko App Store ɗinka ka installing Telegram. Mutai ga ta mun install zamu yi na offering, dan na kai da za ku register akan sa kenan. Saboda gaba da total supply ɗinsa guda 40,000 ne. Gaskiya kamata ku fara yin sa tun da wuri. Na sai mu allow sai mu zama zaɓi country da nan anan sai mu duba Nigeria. Amma da ranka da Allah ne shi farko zan kwanta ta amma sai dan baka subscribe ka daure kana subscribe da video liking a share domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Bari yau sai mu zama sanan nan a nan gurara kan. Bari ga shi mun sanan nan sai mu danna nan gurara next. Sai mu danna yes. Sai mu ba shi permission nan. Haka da za ku mallaki Telegram. Dole gaskiya wannan mai din da Telegram. Yanzu muna buɗe Telegram din nan. Bari ga shi ya tura muku sako akan wannan madam. Harus tura mana nan. Kasih tura mana automatic kalau ni gini. Kasih aja kalau kasang PSM din kanan. Misalnya. Already link yana a ƙasan description sai ku ɗauka ku register. Sai mu danna already gashi mun gama buɗe Telegram kamar yadda gani. To abu na gaba sai ka je ka taɓa kan link din. Bari mu shiga cikin WhatsApp group ɗina kenan. Yau already gashi ina cikin WhatsApp group ɗina ga link din da na sa sai kula da kan shi. Ina latsa kan sa zai nuna maka kawai sai gudan akan Telegram din kawai kamar yadda gani sai gudan akan Telegram sai gudan na response. Sai gudan na stats din nan. Na danna stats. Sai ku jawo gani ina searching sau ne gani. To already ka kuna shafin kamar haka sau ne gani. Sai ku zo ku lasa kira X din nan. Sau ne gani gashi ni ne ga yace idan baka yi haka ba ga wannan tag din na Hamras din nan. To already sai ka sake danna ne sai ku danna kan kira X din kenan. Ku danna kira X. Wannan shine nickname din da za su ba ku wannan sau ne gani. Wannan to kun ga nan gurara kan bari nuna muku. Kun ga nan? Kun ga nan to nan password din ku ya kamata ku taɓa sai ku taɓa kansa za ku sai ku copy. Kun gani sai ku taɓa kansa ku copy password din wanda da shi za ku iya shiga account din nan idan ko da ka canja waya ka canja kana son ka shiga wallet ɗinka dole sai da shi ku latsa kan wajen sai ku latsa kan wajen. Kun gane sai ku yi copy din sa to shikenan ni bari latsa yin mu ce gaba sai nuna muku abin da za ka yi nan ba sai kun taɓa shi ba. Kun gane kuna latsa shi yau zai kawo kuna shafin kamar haka za ku gane na muku creating. Gaskiya yana da matuƙar muhimmanci kowa zai buɗe wannan. To abu na gaba ga inda za ku zo ku yi claiming kenan. Sai ku zo gudanar da aka sa claim din nan ku taɓa nan wuraren sai ku kidan mai claim. Bayan na claim din nan ku sai ku danna continue din nan sai ku danna continue fara continue. Kun sai ku danna start mining. Kun gani ku danna claim za su ba ku 0.1. Kun gani gashi nan yana claim kamar yadda gani. Kamar yadda gani gashi to kun ga nan gurara kam duk bayan awa biyu za ku zo ku danna claim parts din nan. Kamar yadda duk bayan awa biyu za ku zo ku yi claim nan. Kun gani duk bayan 2 hours za ku zo kun gani abin da ake samu baya kafin ka samu wani ɗin nan wallahi tashin hankali ne. Gaba ɗaya total supply ɗinsa guda 44,000 ne. Gaskiya kamata kowa ya je buɗe wannan mining ya ci gaba da yi. Yanzu already kun ga gashi yana ta tafiya. To abu na gaba idan kana son ka kwafiyar file ɗinka akwai abin da ya kamata ku ƙara ɗauka na security. Akwai abin da ya kamata ku ɗauka sai ku danna wajen nan inda alama kamar nan setting din nan bari na ku. Kun ga nan guraren sai ku latsa kansa. Sai kuka latsa kansa zai kawo kuna sai ku danna inda ka sa C passphrase. Misali ku danna C passphrase za ku ƙara ganin passphrase din su a gani kun sun ce dan share ga gashin suna maka wani kar ku tura kowa passphrase din ku za ku danna kansa sai ku copy ku je ku da private key din nan da wannan passphrase din ka ku nuna muku kowa sai ku zo ku taɓa kansu kuna taɓa za su bude sai ku ɗauka ku je ku sake ɓoyewa. Ni ma na ɗau wannan to amma zan samu ƙara ɗaukan wannan private key din nan zan je sake ajiyewa saboda sai da shi za ka yi da wannan account din naka. Kun ji kar ku manta bari skipping din sa dauna wajen aji. Yau rai idan ku dauka sai ku je ku ajiye inda kuka san ba kowa zai gani ba. Kun gane nan da duk bayan awa ɗaya za ku zo ku wani za ku yawa kun ga shi na take duk bayan awa biyu za ku claim. To yanzu kuna so ku ƙara yin kan boosting din shi sai ku zo gudanar nan gurara kan ku danna kan nan ga wajen sa boosting. Kuna danna boosting nan sai ku zo ku taɓa kan sa to wannan boosting misali ga wannan taɓa na farkon nan boosting sai nan dole ga sai ka yi bayan ka yi claim na awa ɗaya sannan ga shi yana loading din.
wai gashi not enough ba zai ba. Sai kuma abu na gaba nake so nuna muku, idan za ku kai file ɗin ku sai ku danna nan ga ina kasa file ɗin nan sai ku danna kansa, idan ku danna kansa gashi ga kuna sai ku danna invite ɗin nan. To invite na zai dan kara muku saurin gudun mai nan, sai ku danna copy referral link kamar yadda sai ku danna copy. Wannan copy gashi mun yi mana copy anan. Gashi yayi copy, to haka da ake kafar file ɗin. To duk dai bayan awa biyu za ka iya kai claim. Gaskiya kamata a yi da wannan mind din saboda yana matakar kyau sosai gaskiya. Allah ta miki. Idan kuma akwai mai tambaya wanda bai gane wani abu zai iya mai tambaya a comment section insha Allah. Kar a manta da like da subscribe a wannan channel ta Amras. Nagode, sai mu sake haduwa a video na gaba. Dai already kaga bidiyon ne, ya kamata ka je ka bude ka bi step by step, ka dauko Telegram din baka da shi ka yi ka fara komai da komai. Nagode.